ina ji wanene am I speaking to minister eh shine your son is now a handsome kama shi you have to give us some money sannan zamu bar shi zamu ginda yama doka karka bata lokaci tell me now kuke so kawai zana gwaku dan bana son dana ya samu matsala wurin ku I can do anything because of my son good babban kamu ne gayu ya kuke gani nawa zamu ce masa ni a gani na 50,000 a kawai malam 100,000 kai dubu 100 ai ta yi yawa kawai ni a gani na mu ce masa 50,000 okay let me call him back I get the number I can hack hello oh minister yanzu mun dawo gare ka ka cika alƙawari zamu baka danka ka bi mu a hankali kar ka karya doka duk abin da muka nema ba sauki ka ba mu kaji bi ta dukansa sai ya fara kuka no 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 please dan Allah karfi haka ga dan bawayar zan fura mar bayani yazo mana ba direction ko kar ka zo da court kuma kar ka zo da escort a kalbin gwajo sannan ka zo da video kuna nufin na zo without anything ne ai singlet daga jeran wado kuke to shikenan ba matsala kuna so in zo da naira ko dala naira muke so kar ka bamu wahala in ka ji kuwa to zamu canza maka la muke so kawai zaka ba mu what boya yawa ne to anya kuki dinapas ne last last zan ba ku 2 million naira amma from this one ina so ku dena wannan harka 2 million kai tafi da gaske kai ke yi ko minister ina feeling wani abu kamar ba ku yadda ba wallahi mun tuba muna tarabana atina kai 2 million naira